Guys, wannan post ɗin da kuke gani ko in ce wannan bidiyon da kuke gani zai nuna muku yanda za ku iya samun sama da dala 100 a cikin wato wata ɗaya ko kuma ƙasa da haka. Dala 100 daidai suke da kusan 150, ka ga ko me ka rage a cikin wata guda. It's depend da yanda ka mai da hankali a kan aikin. Wannan wani website ne da zai iya baka damar da za ka iya posting like YouTube, sannan baya buƙatar sai ka yi monetizing, sannan kuma baya buƙatar wani abu. Kawai abin da ake so iya kai posting kawai, bayan ka yi posting a biya ka. Posting wane irin posting za ka yi a biya ka? Posting ɗin bidiyo za ka yi, idan ka yi posting ɗin bidiyo ka yi sharing ɗin shi, yanayin viewers ɗinka, yanayin kuɗin da za ka samu. Wannan kana da social media za ka iya samun kuɗin nan. Facebook za ka iya promoting ɗin shi ta hanyar group social media ta Facebook, duk za ka iya samu kai sharing ɗin shi a nan. So wannan zai taimake ku gabaki ɗaya. Link ɗin yana saman bio ɗinmu. Idan kuma a YouTube channel ɗinmu ne ka samu wannan bidiyon, wannan YouTube bidiyon yana cikin website ɗinmu, ƙasan bio ɗinmu ka shiga, a ƙasan description ɗinmu wannan link ɗin na ciki, link ɗin website ɗinmu ne zai shiga da kai kamar yadda kake gani haka, ko kuma ka shiga cikin browser kai tsaye kai searching ɗin wannan abun webtricks.com.ng, kana zuwa kai scroll down, bayan ka scroll down za ka ga website ɗin, za ka ga posting ɗin gashi nan, kai tsaye kana buɗewa kai scroll down za ka ga gurin da za ka shiga a nan. So kana dannawa zai kai ka direct gurin, za ka je kai register insha Allahu za ka fara wato making profit ɗin nan da nake muku bayani. So amma sai ka mai da aiki a hankali kai, idan baka mai da hankali ba abin da za ka iya tarawa a ciki. So za ka iya ganin wannan duk wani mai ma aiki sosai. Wannan ina gaya muku ne ga 'yan mining wa'inda suke mining. So wannan zai iya taimaka muku ya rage muku ta fannin wasu abubuwan, saboda shi ma wannan ba buƙatar ba kamar mining bane ba. Kun ga wannan legit ne, an tabbatar da shi. So iya aikin da kai iya ne yanda za a biya ka. So wannan shi ne. Ku shiga ku yi searching webtricks.com.ng, ku yi scroll down za ku ga posting ɗin.